Bite your chest. Kill this beat for me. Klaus Fingers. Sai da ke wallahi Hamkan Production. Karimatu ke da ke so farin haƙori da dimple yana gunki gimbiya. Karimatu zo gare ni ina son murmushinki yana ƙayatar da ni. A mata aike daban ce ganin ki na farko na zauce garin kallo ne ta zarce na ango sarauniya. Fuskar ki da kyawu abun kalla karki damu zan share da kwalla kyawun tafiyar ki suke kalla. Karimatu zo ki ji yan mata ke gimbiya ce ko in ce sarauniya ce gamu da ke ainihin tsara ce ba zan koya haka ba. Ina son ki zan gaske karki bar ni a nan ki tafi da ni ko ki goya ni dai karki kyale ni mafarki na ya zamo gaske an bani ke a nan take. Karimatu zo muradina ba zan bar ki ki kuwa ba. Na zo gun sarauniya salamu alaiki gimbiya mai yanayi da balarabiya. Karimatu kin kama zuciya yau na yi gamo da ke babatun rabo da ke sako daga zuciya zo rike ta ce min alaƙa ta hadu ki yarda a kulla miso da ke da gaske nake bani ba da ke hasashe nake rayuwa da ke kalbi zuciya kin halake da kin yi fushi zan barkice. Karimatu sai na barkice tafiyar ki ta sana nisu auren mu da ke ni na musu amarya ta ango za a ce. Karimatu daure ki ta yi da ni dama mallakin ki ne dube ni ki ganni a jingi ne kuma duk yawan zancen ki ne yasa